sai wanda yake tambaya game da aure da dukiyar haramu mai hukuncinsa. To abinda dai ake bukata a aure shine a samu rukunansa su cika, a samu miji da mata, an san wane ne miji, wane ne wace ce matar, wane ne zai auri wace ce za ta auri wane ne. Wannan shine abinda ake kira almahal, dole a same shi. Na biyu, dole a zama akwai waliyi, wato ita matar tana da waliyin da shine zai bada ita, ubanta ko wani ko ɗanta ko wani babban yayanta ko wanda aka wakilta shi aka ba shi wannan matsayin. Dole ya zama akwai wannan, akwai waliyi. Sannan dole a samu sadaki, dole ya zama an ambaci sadaki, ya zama da sadaki, ko da kuwa ba a ga sadakin a gurin ba, ko da ba a kawo sadakin ba, ko da ba a san ko nawa ba ne, ba su gaba ya tantance nawa za a bayar sadaki ba. Amma dai abinda ake so a tabbatar da cewa ba a yi sharaɗin babu sadaki ba, an yarda cewa za a ba da sadaki, daga bacin sa tantance. Shi yasa ba sharaɗi ba ne don an zo an ka ɗaurin aure liman ya ce sai ya ƙirga sadaki nawa ya cika ko bai cika ba. Ba ruwansa da wannan tasu ce, ta rage nasu. In ma ta ce bayan an bayar ta ce ta yafe, tana da wannan haƙƙin ta ce ma ta yafe. Saboda ka babu batun cewa sai an lissafa an ga cewa ya cika ko bai cika ba. Inda da sadaki sadaki, in an so a san nawa ne akwai sadaki 20,000 30,000 50,000 shikenan a faɗa mutane su ji. Amma ba sharaɗi bane sai an lissafa an ga sun cika, liman yana tambaya sun cika ko ba su cika ba. To in ba su cika ba za a fasa aure ne? Wannan ba zai hana aure ba, cikar sadaki ko rashin cikarsa. Aure ba zai ki kulluwa da wannan ba. To sannan kuma a samu shaidu, zama akwai shaidu. Sannan akwai shaidu, ba lalle ne a same su a nan take ba. Ana iya yin aure daga baya a sanar da mutane cewa to wane ya auri wance. Shine abin da ake bukata. Babban abin da ake bukata shine ilanun nikah, i'lan. Shine kusan abin da yanzu ake yi a kasashen mu. Ba shaidu ne, ana tara mutane ba da sunan shaida bane. Shaida adalai biyu ake bukata. Amma in abu ya zama kowa da kowa ya ji labari ga sunan ma don an zo gurin, to wanda ya zama ilanun nikah. Saboda haka baya bukatar ma har liman ya rika cewa kun shaida suna mun shaida. Wannan ba shaidu bane, kun wuce shaidu yanzu. Magana ce ta an zuzuta an yaya ta auren, kowa ya ji labari. Saboda haka ganin ku a gurin shikenan ya isa. Kun ga gawa ne ya zo an daura alarsa da wanci, shikenan wannan shine abin da ake bukata. Ku gani da idan ku ya zama na kuna nan aka yi, amma ba ku ce mun shaida ko ba mu shaida ba. Sauraka shi wannan koda daga baya aka same shi aure yayi, ba a cewa aure bai yi ba, sai siga wacce ita ce kalmar muna neman auren wance daga wajen waliyinta, shi kuma waliyinta ya ce na aura mawa ne, a bar walinci na wance. Wannan siga shi kuma sannan ya karba masa, wannan ita ce ake cewa siga. Tilas ne a same ta. To aka samu waɗannan aure yayi, abinda yake batun kudin da aka bayar na sadaki halal ne ko haram ne, wannan kuma wani abu ne daban. In ya ba ta kudin haram, ita bata san haram bane, to ita halal ta ci, shi abin ya shafa, kuma auren su yana nan. Wannan baya lalata musu aure dan ya zama na kudin da ya bata na haramun ne. Illa iyaka dai masu kudin in ran da duk suka gano ko sata sayi ko kudin wasu ne ya danne, su bi shi su kwatu kudin su, amma ita abin da ta karba sadakinta ne.